Gagara Badau, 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 Hello sir, mun riga mun zo wurin amma ba mu ga su ba tukunna. Sofa za mu duba su ta ko'ina za mu duba su yanzu ga sa. Ogan Sadiq, ina tunanin ga su can wurin. Okay to mu je. Let's go na, mu je mana. Bilsoba me ya faru ne? Bilsoba, ina Gagara Badau din yake? Mu je a sa shi a mota, mu je a sa shi a mota. Hello sir. Mai nasarar garin Bilsoba da Zara. Amma Gagara Badau din bamu gan shi ba ya gudu. Amma ina mai tabbatar ma da cewa lalle zai shigo hannu. Yes sir, ga mu nan zuwa sa. Ogan Sadiq, mu je Ogan Sadiq. Okay. Gagara Badau, Inda uwa ta kira ka, me yasa baka ansa kiran inda uwa ba? Ina da tabbacin cewa inda uwa ta san dalilin da yasa ba an shi kiranta ba. Saboda a daidai wannan lokacin wasu suka halbe ni da bindiga a lokacin da nake so an shi kiranta. Gagara Badau, muna sanar da cewa cakwakiyar da ka shiga cewa ba karama ce ba. Inda uwa na sanar da cewa lamarin da ka shiga ciki ba karami ba ne muna sane. Inna uwa.
sanar da cewa ka sha wuya a baya amma yanzu ka zama sarki. Da sannu za ka koma wahalar da ta baya. Saboda hangena ya nuna min cewa ajalinka ya bayyana. Domin kuwa ranar da za ta ɗauki rayuwarka ta kusa bayyana. Saboda haka ka kula. Lallai ka kula Gagara Badau. Domin kana cikin mahangulan jaki. Al'amarin da ya don faro ka. Ba karami bane ya kula sosai. Godiya inna uwa. Godiya inna uwa. Huta lafiya. Ya ilahiya? Ba komai, wani mummunan mulki ne wallahi. To Allah ya sauki, ya cikin naka. Da sauki. Baka jin jiri ko wani ciwon kai haka? Ba na jin komai. Daga dukkanin alama ka samu lafiya. Dama daga wurin aiki na gina ci bari in zo in ga ya jikin ka yake. Na ji sauki za ki tafiya. To yaya, na gode Allah ya sauki. Ki ga da su umma. To yayi za su ji. Gagara, Gagara, Badau, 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 Gagara, Gagara, Badau.